Ku kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan karuwar arziki a rayuwarmu baki daya. Barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka mai suna rumbun bayanai. Channel ɗin da ta shirya tsafi wajen kawo muku abubuwan da zai imfanar da rayuwanku. Kama daga sanin ilimin sararin samaniya, ilimin kimiyya, kai da ma duk wani abin da yake kullewa kai wa mutane, za mu ke kawo shi cikin wannan channel mai albarka. Muna yin bayaninsa ta yadda kowa zai fahimce shi. Mun ɗauki nauyin kawo mana abubuwa waɗanda suka shafi abubuwa na al'ajabi da abubuwan mamaki domin mu kawo wannan channel mu yi bayaninsa, domin kar a gudu a bar mu a baya. Ya kamata duk abin da ake yi kanmu ya zama ne yana waye, ya zama da cewa duk abin da aka faɗa bai zama bako a gare mu ba. Shine muka yanke shawarin kawo muku wannan channel domin muke wayar da wa kan al'umma akan abubuwa waɗanda suke shigewa mutane duhu, ko kuma abubuwan da ba su fito fili an fahimce sosai ba. To a takaice a cikin wannan bidiyon mun kawo wasu abubuwa guda 7 wanda za mu yi bayanin su, kuma ire-iren su za mu nake kawowa cikin wannan channel mai albarka. Muna yin bayanin su ga su na wayannan abubuwa kamar haka, su ne guda 7 din nan. Za mu dan yi tsokaci akan su dan kaɗan, daga bisani kuma za mu zo mu ɗauki one by one muna yin bidiyon su muna ɗaura a cikin wannan channel mai albarka. Matukar idan ka biyo mu a cikin wannan channel tamu, za ka imfana kuma za ka gane abubuwa da dama wanda suke kullewa kai mutane. A wayannan abubuwa guda 7, farko muka ce menene wormhole. Na san da dama mutane suna jin wormhole amma ban san menene wormhole ba. Sannan akwai black hole. Menene black hole? Mutane da dama suna jin black hole amma ban san menene black hole ba. Sannan akwai milky way. Menene milky way? Shi ma kana jin milky way ta yi wani baka san menene milky way ba. Sannan akwai menene galaxy. Menene galaxy ta iwan kai ma baka san me ba. Sannan akwai universe, sannan akwai multiverse, sannan akwai parallel universe. Wayannan abubuwa guda 7 dai dukkansu suna sararin samaniya, kuma bayani ne na sararin samaniya da kuma tarin abubuwan al'ajabi da Allah subhanahu wata'ala ya sa a cikin sararin samaniya. To da fari idan aka ce menene wormhole, muka ce wormhole muna nufin wato wani abu ne da yake faruwa wanda ido baya iya ganinsa. Ana amfani da wormhole wajen tafiya, takaita gudun tafiya. Misali kamar tafiyan da zai ɗauke ka kilomita 300 ko 1000 kaza, to bihe ka yi shi a cikin sakan ɗaya ko kuma ƙasa ma da sakan ɗaya. To idan muka ce black hole, shi kuma menene black hole? Black hole wani babban rami ne ƙatatto wanda yake haɗiɗiya abubuwa a sararin samaniya, kama daga kan taurari ne, planet, rana, duk wasu abubuwa, iska, kai koma me. Shi black hole babban rami ne ƙatatto wanda yake haɗe wasu abubuwa, wanda har wasu masana ma suke ce shi wannan black hole din ya kasance mutuwaran taurari ne, kamar kabarin taurari kenan. Wai idan tauraruwa wa'adin ta zo karshe kamar ta mutu kenan, to tana shiga cikin black hole. To amma fa duk abin da ya shiga cikin black hole ba a san ina yake tafiya ba, kuma babu mahalukin da ya taba sanin ina wannan black hole din yake zuwa in abu ya shiga cikinsa. Idan abu ya zo kusa da black hole zai ja shi da karfin gravitinsa ya haɗiye shi, kuma ya tafi kenan ba a san ina yake ba. To idan muka ce menene milky way, to ya kamata mu fara bayanin galaxy kafin mu yi bayanin milky way. Idan muka ce menene galaxy, to galaxy yana nufin dandazon tarin taurari da suke kewaye wormhole ko kuma suke kewaye rana. Wannan wanda suke tare haka curi guda a guri ɗaya, su ne muke kira galaxy. To amma milky way shi ma galaxy ne mai zaman kansa, amma milky way ta kasance galaxy da ranar mu take ciki kenan, wato wanda wannan duniya tamu mai suna Earth take cikin galaxy din. To he muka ware don mu ware a cikin sauran galaxiyan da suke sararin samaniya, sai muka sa mata milky way. To don haka da milky way da galaxy zai kasance kamar abu ɗaya kenan, amma domin mu gane tamu ranan, domin mu gane tamu galaxy kawai ita ce muka mamanta ta da sauran sunan muka ce milky way. Amma ka sani galaxy da milky way dukkan su abu ɗaya ne. To sai muka ce
muna da kuma universe. Menene universe? Shi kuma dandazon tarin galagzayen da suke cura a guri daya, wanda suke kewaye rana ko suke kewaye black hole. To wa'innan su ma suna da tarin yawa, yawansu ya fi karfin kai ya dauka. To bayan haka su ma a tattare a cura a guri daya, ma'ana dandazon tarin galagzaye curinsu a guri daya, to su ne universe. To su ma karan kansu universe din su ma ba ɗaya bane fa, suna da matukar yawa da hankali ba zai kama ba, wanda idan ka fuskanci menene universe, shi ma karan kanka ba karamin kwakwalwanka tafiya zai a gurin ba. Bayan wannan kuma shi karan kansa universe din shi ma again ba guda ɗaya bane, su ma suna da tarin yawa a sararin samaniya. Don haka tarin yawan su ma za su zo su sake dandazon turin su a guri guda ɗaya na universe, to su muke kira da multiverse. To shi wannan multiverse din shi ma yana da yawa, to su ma karan kansu multiverse din su ma ba guda ɗaya bane, su ma suna da yawan da hankalinka ba zai kama ba. To wannan yawan su shine muke kira da parallel universe. To amma a nan gurin fa akwai abubuwan da suke ɗauruɗa wa kai mutane a cikin wannan abun. To shi multiverse yana da parallel universe, to shi duk abin da yake cikin multiverse na wannan multiverse din, to akwai a cikin wannan multiverse din. Abin da zai baka mamaki shine shi wannan parallel universe din shine duk abin da yake cikin wannan multiverse din to yana cikin wannan, abin da yake cikin wannan shi ma yana cikin wannan, kuma suna da yawan da hankali ba zai kama ba. Ta wannan sigan ne ma muke gabatar muku da bayanin mu da zamu yi na farko. Ina ganin zamu bayani akan parallel universe ne, yanda akwai wata duniyan da za a iya samu na a same ka, a samu mamanka kuma kana nan, kuma wani mamankan tana can, wani kai din kana can, karar rabu dai da yawa, wanda kai din kai ne, kuma karfa ka manta kuna da bambanci kai din kai ne anan, ta yi wasu sunanka Ibrahim, amma a wancan universe din sunanka ba Ibrahim bane, amma fa kai ne, amma to ta iwan shi kai kana nan kana dako, shi kuma wancan ɗayan kan wanda yake can shi kuma soja ne, ko kuma shi wani mai kuɗi ne, wani master. To amma kuma duk kuna rayuwa, kowa yana rayuwa cin gashin kansa, amma kuma duk kai ne ba. Na san ba ku gane wannan bayanin ba sai a cikin wannan channel. Lalle dan haka ku biyo mu wannan channel mai albarka domin kawo muku abubuwa wanda za su amfanar da rayuwanku. Don haka mun gode, ku dangwala mana subscribing, ku dangwala mana ƙararrawa bi izinillahi. Ku kasance da rumbun bayanai, duniyar ilimi.